banda budurwa hawani jiki nake yi. Salamu alaikum besty. Besty na nan. Besty. No. Sannan ku da zuwa. Besty na kike. Ina ta jiran ku ban gan ku ba. Sai yanzu kuka zo da ranar nan. Ai na kidan gani. Kin na zo take kan hanya. Na fi sati biyu man nan ba. Ya kike? Lafiya lau. Ya aika yin dadi. Lafiya amma kun sha rana. Dole ne ba ki gani ba. Sai zuba kake yi. Ki bari ka gudu muka kai. Ido muka idan muka gure. Ngoyin nan wata nan. Na san su. Su ne na zo nuna maki wanda muka yana nan. Amma hoton yayi kyau ko? Wallahi ya kyau. In gan su. Ai yanzu Besty idan zamu je gurin manyan yara zamu. Ka nuna mata wannan da kuka na Wannan yayi kyau sosai. Kai kike ki gani. Ai wata nan sun kyau. Kai amma kai ma kai kyau fa. wanda na tsugunna din Allah Ya kashe wanka gaskiya. Kai amma yayi kyau sosai. Ka ki ji. Yanzu da zamu ƙara fita. Ba za mu ƙara zuwa gurin ƙananan yara. Gaskiya kan. Wannan yayi ƙananan yara duk yangu yara ke. Gaskiya can zaune. Allah. Yanka tikatin dari na kai ni har sati da naji an ce mini baby kawai fa sai in jera gudu yanzu da abin ya ishe ni nan take sai na bi bebin da gudu. Ina da lai. suwaye wa'innan Hawa sweet wannan fa bestina ne fa kuma na gaya maka tun dama. Ta mai da mu Besty ta ne malam ya kike kan kallo na ne. zayyana mai dai okay besty mu besty Fada mai ba mu Besty ki ne. mu besty ne Mu Besty ka kai ne. ma besty ne Abokin Besty ne wannan. shi ke kai jagwa kale su gomu Ni Besty ta ne. haka haka Wai nan ke wani magana samari. shi wancan bai dai riga farin taliya kai akan shi Ko da yake shine fa wanda zan aura. Bai auren mu. Gobe. wai kan shi farin taliya kai ne Mu je. Ba ni ba ta. Dan zai iya dawowa tana Mu gani. je. Ta kuga yanzu ni banda budurwa hawani jiki nake yi na kora sumayya na nemo. amarya ya gajiya Lafiya lau. yayi ya wai me zaki ci ne yoyi Shayi ne a dan samo muna da biredi. ai ka ji matsalar ke ko irin wuyun nan ma ba kya shaye dai shayi To da kai kan shan wiwi kuma. wa yake ko samu wani kokowa ne Salamu alaikum. Salamu alaikum. Mu shigo. Wa alaikum salam sannun ku da zuwa. Assalamu alaikum. no lafiya Bestina ne fa ko ka manta su wanda suka zo jiya. oke bestin ki ne Sannun ku zauna mana. ni ko nan ma ishi Mun zo ne. Shiru an daura aure ko kuma wangan ku ba. amarya mun zo cin cincin Mun zo cin. sannan abin da ake ciki bara zan je zan siyo maki shayi To sai ka dawo. Mun ma Sai so. ka dawo da biredi. ku iya gaisuwa bane Yalla bai ina kwana. ina wuni yalla bai Wallahi Allah amarya. Tashi ka dawo nan ka zo na siya. to amarya Kai Besty. Shiru na dauka ba za ku zo Na ba. ga kin wani bari ne. Kai Ta ta girka man taliya. to kuma ba ka bari mu gama. amma bari dai Bari mu mata gama guri fira. wajen nan nata mai kama da kai a kama bare da taliya dan iska ne Dan da ba ni. Ni ma ban san me kai ni auren shi ba. Ah, Matsa ma ka a gida aka tilasta mu. kai ranar nan da ya atakin mu Allah da ya ka kashi a wando Allah wallahi. Ni ma Yanzu abin ki da da ke da Besty. Yanzu ki dafa mana, ki tashi ki dafa mana taliya. Ai na dafa ma ɗauko muku ma kawai. Okay, to, je ki na ɗauko dafa mana. bari in je a dauko kawo muku. Yawa. Ai na ji daɗin zuwa ku sosai. salamu alaikum Amu alaikum salam. shayi salamu alaikum Alaikum salam barka da zuwa. An ce mun kai sabon aure. ina ga ma An sanya alheri. yanzu ma shayi ne zo ka hada mun da kai da indo To shikenan amma da za a kai mu ai shine ai ka san amaran nan sai da haka. Gaskiya to shikenan ba damuwa. Yanzu aka zo ka zauna ne ka ansa. da shayi ina da wata magana saboda na san ku da idan duniya Haka ne. ana ji Ina jin ka. wani na ji inda zai gidana ne ka gani Ina jin ka. sai in ji amarya ta kore shi tana gaya mun wani besty ka gane Ina jin ka. kuma ina tare da wani katon banza a cikin gidana ka gane haka hayan da nake dauka Eh, dan uwanta ne ko kuma dai akwai wata dangantaka ai ko ina jin mutane da yawa suna fara da gaskiya.
ko sosai ko abu ai maganar da nake ma'anar besty inda na ji wani abokina yana faɗa shi ma ya ce yana da besty to sai na ji wani mutum yana cewa wai ma'anar besty kwarto ne Kwarto ne? besty kwarto ne besty kwarto Ka tabbata? na tabbatar maka da cewa besty kwarto ne Ya shayi ba shayin nan ba shayin. sannu ku kasa ka dawo ka zauna me zan ka sa sama yadda taliya za ta zo yadda za mu ci taliya da manyan wake kai Allah mun gode maka ka a buɗe ka bari ka gane ki ta kawo mana ruwa ka muku to ku ci ku yanzu za mu ku ci ku san ka muku ruwan yawwa bari za ta kawo mana ruwa Kawo. ka bari ta kawo inna lillahi mai gida bera ka bige ne haka Oga? Bera? Wai ku dama kwarta ne ba sai ba. na kwato Ku kwarta ne ba sai. Ni na no.